Ah, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shin sallama na aka min? To, na riga na to in ba ni na ba ina ta kwana ya dauke ni. Allahu akbar. Wai, alhamdulillahi rabbil alamin. Malam Garbati, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Amma na ga alama kamar gaskiya ga bakinka ka tura maganganu ko ba haka mun ka saba. Ai kai ka san kai tsakaniya da kai ya. A matsayinka na abokina na amini na. Awo. Dama na ji wasu maganganu suna yawo ana cewa akwai wata ganima da za a fara yi ta haka zanga-zanga. Ganima? Bancin wadda Allah ya yi min yanzu haka gani nan cikin gidan ruwa da babai buɗe min MND. Kai baka da hankali. Ina kayakin da gwamnati ta raga ta ajiye nan sto in nan. Na so maka mu saje da mu waɗanda masu yin zanga-zangan nan. Ban gane ku sace su ba. Ku sace su ku kai ba sacewa ba sajewa mu shiga tare da su wa. Wani yar gani wannan da aka lura shin kana nuhin zanga-zangan da an ka ce za a yi. Kaka son ka shiga ciki ko kuma ni ka ja ni mu shiga mu mu yi swata. Awo to kai ko abin gwamnati nawa na. Na al'umma na generally. To ni ba cikin al'umma nake ba. To tunda kana cikin al'umma kai ɗaya al'umma ko kuma taron al'umma. Tawo. Mallam Garbati. Da fa ce kadai in ce tsaya mana kadai in ce ɗabi'un ga da kazi kai. Tawo. Da Abba 2SK. Da Baki. Da su Bangis. Da su Bakir. Da Silva. Shine haka son ka araka yayi ha. Ba sun arana saboda sun yi ne kuma in sun ka ɗiba abin da za su ɗiba sai su tuba. To don kaga su sun ci sa'a sun tahi ba a kama su ba kai tunanin haka in mun ka ta yanzu ka jani Allah ba zai kama mu ba Allah ya tona asiri a kama a damƙe mu shi haka so Malam Garbati yanzu dai na gane kai memorin tunkiya gare kai ko riye da na faɗa maka kai ba fahimta haka ba memorin tunkiya ba in ka iya ce na jakkai garan na ɗauka ni dai na sani kuma ka sani ka karanta ka ji tsoron Allah kai dai baka zuwa ka ji tsoron Allah Baba wallahi ya saka makaranta na gari kuma wallahi kai karatu to ka shawarar yan TikTok din da haka gani na yau da suka ganin sun te baral wallahi ka bi su kana ganin su huzi da sauransu hauka dai suka yi suna duk abin da suka ga dama da su fabulous ina da tambaya ina jin ka yanzu su iyali na da na basu can gida wa zai ci sami suwa wa zai ci ka ji tsoron Allah wallahi kana da sana'ar da kake kuma ka san na sani kamar yadda babana ya bude min wanga gidan ruwan kuma kana gani da ya to ga na tsaya na tsare ban tashi sai karhe 3 tunda sai muka fara ruwa da sauransu yanzu haka jiran ma da nake har na kira ka ban samu wai ka ba in faɗa maka yanzu haka ya min order injin guda 30 da China yanzu haka suna kan hanya shin mi haka so to yanzu injin 3 garan baba ya sake order guda 30 shin mi haka tunani shin ba gaba ni ba gaba to kuma haka kiran sannan kai da Allah ya samu albarka yanzu in dai ana buƙatar amarya a haɗa ta da kayan gargajiya na zamani irin turmi taɓare da an ta daidai wuraren ƙofar gawo ana cin ma a siye kuma haka baƙin ciki da wannan ni'imar da Allah ya maka gaskiya haba Garbati ka dawo hankalin kanka wallahi kakkabe masu lajan baƙir da su Abba 2SK da Silva gaskiya da Bangis kaga official M Sharif wallahi haka kabe musu sannan kaga Bangis comedian ko shi na ganai ana ta tara da shi wallahi da kiyakan ka da halansu ka tsaya ka natsu ka koma inda Allah ya ka Allah ya sanya albarka ni maganan ma da na so ma in ƙara faɗa ma ban ma iyawa da Allah ta ba ni wuri tunda dai haka za ka yi haba